to wannan wato su ba wasu gobirawa ne. To jika. Da tsage in faɗa miki daga kai har abin nan. Jika. Wato wasu samari ne guda biyu gobirawa. To. Ɗaya ana kiransa Lukman, ɗayan kuma Siraji ne sunan shi. To suna cikin tafiya a hanya. Kawai sai suka zo ta gaban wani gida haka za su wuce. To can ko da suna ɗan duba sai suka ga wata kyakkyawar budurwa irin tana leƙe haka daga saman bene. A ce kun yi zamani hada wani Sana ba da labari. A ce kun yi zamani. To, wato kan dariya ga ta kare mini don duk baki labari ga iki dariya yau sai cikin ya ciwo. To, kawai da suna diba sai da suka haɗa ido da ita. Sai suna ga ɗaya ta yi murmushi. Sai kuma ya ce, kai Siraju, kai diyo ta kyakkyawan yarinya can kuma wallahi mu take wa murmushi. Kuwa. Sai Siraji ya ce kyale ta da Allah zo mu tafi. To Hassan ɗaya gaba sai kuma ya ƙara wai ga haka ko da ɗan duba sai ya ga ta mai kaman haka irin alamunan da ake yi da hannu ana ce ta zo. Sai Siraji ya ce kai wallahi kira na take yi. Sai kuma ya ce kai shi wai na ce ma ka kyale ta ka taho mu tafi. Sai ce kai wallahi ni ina ganin bakin ciki kake min gaskiya ni sai na tafi. Shikenan sai kuma ya nufi gidan yarinya. Ya je kwankwasa ya shiga. Ya shiga ya kwankwasa ta fito. Ta shiga da shi cikin falo suka zauna suka gaisa. Ta kawo masa abinci ya ci, ta kawo masa abin sha ya sha. Ya koshe hani'an. To irin kamin ma ya gama cin abincin. Sai kawai ɗaya sai suka ji motsin mota ta tsaya. Sai budurwar ta leƙa ta taga haka sai ta dawo a tsorace haka sai ta ce wayo wallahi ga mijina nan ya dawo. Lalle ka yau za a yi ta. Sai kuma ya tashi a tsorace yana neman to ta ina zai hita. Ina zai fita. Sai yare ta ce mishi zo ga mafita. Zo ka ɗauki ga kaya can wankakku ne ka fara guga in ya shigo zan gaya masa cewa mai guga ne na kira. Da kuma ko shi kenan ga sai ko kwashi kayan ta karkare yayi tai to wai sai da ya kwashe gaba ɗaya ne yana guga faɗa miki kayan nan suka karewa ko mai gidan bai shigo ba. Ake kila ba mai gidan ba ne. To kariya take mai. Yanzu dai an je ki tsaya ki ji. Wai shine sai da sahi ya gaji ya wahala ya tafi gida. Shine sai Siraji sai ya zo sai irin ya ce mai kai ya aka yi baka tashi ya ce ka baka gajiya nake ji ya ce ya aka yi zai ce ai wallahi gidan na shiga da rantsi da Allah ya faɗa ma yini ne ina guga ya ce to ba tayar ne faɗa ma kakka je ba yini ne ina wanke su wannan kayan da wannan kayan da ka goge jiya su ni ne wanke shi yasa ce ba wai ba ka aka mashi aka ce zo ne ya shiga wai dubara take ya san kyakkyawa ne sai ta yi maka haka sai ta zo sai a yi shirya sai ka gunza mota sai ce wayo ga miji na ne yazo sai kai mata wanki kyauta kai mata guga kyauta kenan kuwa an mata a sai akwai dabara da ke ji waɗannan gobe rawan